jama'a assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. A cikin wata ɗaya tar Allah ya rata mu da jajirtan ciyaman Honorable Abdullahi Garba Rahmat. Alhamdulillah. Inda muke siyasa a garin hukumar Ungogo ba mu taɓa samun jajirtan ciyaman irin wannan ba. Ayyukan da ya a wata ɗaya tar bayan rantsuwa a shekara 4 da wasu suka yi bisu yi rabinsa ba. Ya raba motoci, ya raba filaye, ya raba rumfunan kasuwa. Ƙara lafiya. Sannan yau cikin yardar Allah na wakilci mai girma shi ciyaman wato ita umar lida ita mata wakilci bangaren mata wanda za a ba wa mata da matasa tana 50,050 da 'yan jam'iyya domin a tallafa musu domin inganta sana'arsu. Bangaren masu bukata na musamman ya tallafa musu da kekuna domin su samu saukin tafiya inda makaranta ko kasuwa ko wani abu. Ga umar lida ta mata gata a tallafin mata yana hannunta. Tallafin maza yana hannuna don haka wannan tallafi na 'yan jam'iyya ne duk wanda ya san ya zo da katin jam'iyya to zai shiga ne cikin gida za a bani naira 50,000 wanda bai zo da katin jam'iyya ba gaggauta koma gida ya ɗauko domin tallafi ne na 'yan jam'iyya. Hajja ko za ki ce wani abu? Tallafin mata yana hannuna mu shiga daga ciki ku karba. Alfaka da alheri. Kare mana kofar nan saboda 'yan babar rubu. Yawa to don haka zai mai katin jam'iyya zai iya nuna katin jam'iyyarsa sai ya wuce zai shiga. Kowa na da shi. Bari mu fara iyayen mu mata. Iyayen mu mata bismillah. Iyayen mu mata bismillah. Na katin ki kalle. Yayi. Na katin ki. Ka gida ina katin ka? Ya nawa. Malam bismillah. Malam ina katin ka? Gashi. To bismillah. Malam mu je mana. A ku je gani. Malam mu je. Ku je gani. Zaka to? Dan To mu mun yi gaba. da. Malam ga kati ne. Ina katin. Malam gashi. Na katin ka yawa bismillah. To bismillah bismillah. Na? Katin jami'a. Kati. Na jami'a ba. Kati. Na jami'a ba. Ba ni da katin nan. To sai ka koma gida. Me ke faruwa ne ne? Na kati ne bai da shirin kai dai. Ya kai ne. Na? Ka je gida ka dauko mana ka zo mu yi sallame ki. Ye? Ka je gida ka dauko kati mu zo mu sallame ki. Ba katin. Babu. Wallahi ba katin. Bawan Allah wannan tallafi ne jam'iyya. Dan haka take wa ƴaƴanta. In ka san baka da kati duka baka wani lokaci Allah kai na. Allah bismillah mu je mu sallame mutane da Allah. Akwai wasu ma suna ofis ɗin jam'iyya. Mai sauri mu je mu sallame. Allah taimake ka. Fito lafiya. Waya! Waya Allah na. 50,000. Waya Allah na. Dan Allah muka bani. Abin da yana wanda kawai je ka. Na kwari kaina. Na kwari kaina. Yadda aka ce min ya katin nan. Amma dai ki taurin kai na. Wallahi ɗan iska ka kwari kanka da ku. Ka kwari kanka 50,000. Na rasa 50,000.